Jama'a masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da yau inna Laraba 19 ga watan Ramadan kuma 19 ga watan Maris miladiya na da shekara 2025 wanda ya daidai da hijira na da shekara 1446. Masu kallon da sauraron mu tare da fatan ko an sha ruwa lahiya Allah shi karba kuma Allah shi sare mu na gobe. Bari mu soma da labaran mu dangane da ajandar shugaban kasa inda a ranar jiya ne shugaban kasa Brigadier General Chani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci yayin wannan zaman muhimman kudurka ne aka zartar tare da sauraron sanarwoyin da wasu daga cikin ministoci suka bada yayin wannan zama. Zulaha Gambo na dauke da karin bayani a cikin wannan rahoto. Taron majalisar ministocin ya mai da hankali kacokan akan yarjejeniyar haƙo da man fetur a Nijar, yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC da OPCO na ƙasar China. Dangance da haka, wannan taron majalisar ministocin ya sake nanata gyare-gyaren huskar da aka yi na ƙa'idodin yarjejeniyar Nijar da China da zai sa 'yan Nijar su gani a ƙas. Kamar yadda yake a rubuce a ƙudurin doka na ranar 2 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Saboda haka, a taron majalisar ministocin, gwamnati ta ɗauki ƙwaƙwaran matakai kamar haka. Na ɗaya, a daidaita albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na China masu muƙami guda. Na biyu, ya zamanto 'yan Nijar ne za a ɗauka a kowane muƙami, sai in kuma ya zamanto babu. Na uku, daga yanzu dole ne a ba kamfanoni da wasu masana'antu na Nijar aiki a rika damawa da su a cikin ayyukan haƙo da mai. Na hudu, za a sake gyaran huska ga yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC saboda hiddoma Nijar hakkokinta da aka tauye mata a can baya. Na biyar, wajibi ne a kawo gyara ga yarjejeniyar da aka sa hannu a ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2019 da kuma wasu kwantarage da aka sa ma hannu a wani ɗaya ɓangaren saboda dakon man. Na shidda, za a yi binciken ƙwaƙwaf don gano nawa aka kashe wajen gina bututun mai hita daga Nijar zuwa Benin saboda sanin nauyin da ya rataya a kowane ɓangare da Nijar da China. Na bakwai, za a sake gyaran huskar kundin ƙa'idodin girka kamfanin WAPCO domin ba da dama ga 'yan kasuwar Nijar da su sayi hannun jari a ciki. Na takwas kuma na ƙarshe, daga yanzu 'yan Nijar ne a sahun gaba a wajen ɗaukan duk wasu ma'aikata na CNPC, na WAPCO da na SORAS tare da basu martabobi da alhaki da albashi daidai da na 'yan China. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron ya yi na'am da ƙudurin doka mai tsaye da ƙa'idodin kula da ƙoshin lahiya da tsafta a Nijar. A huskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya amince ma ƙudurorin doka guda biyu kan rahotanni guda biyu na ayyukan da ake yi lokaci zuwa lokaci a nan Nijar. Rahoto na farko akan yaƙi da azabtar da ɗan adam da cin zarafin shi ko kuma wulaƙanta shi. Rahoto na biyu akan hakokin ma'aikata 'yancin rani ko kuma baƙin habre a Nijar. Sai aka saurari sanarwoyi daban-daban. Sanarwa ta farko daga ministan yawon bude ido akan rihe otal Solix da aka yi a dalilin rashin cika alƙawulan da aka girka shi akai. Daga cikin alƙawulan akwai hana ma ma'aikatan bincike shiga su gudanar da ayyukansu don kare hakkin Nijar. Sannan kuma otal kin na Solix ya ƙi ba da haɗin kai domin sanin nawa aka kashe nawa aka samu a cikin hada-hadar otal kin. Balantana Nijar ta san nawa ne hakkinta da dai sauran matsaloli barkatai da aka kama su da su. An saurari sanarwoyi guda 4 daga bakin Prime Minister akan wasu kwangiloli da gwamnati zai bada. Sanarwa ta farko da ta biyu domin kammala ginin wasu shatuna na ruwa a garin Difa da Gaigime. Sanarwa ta uku saboda gina gotoci a hanyoyin birnin Yamai, Agadas, Difa, Doso, Maradi, Tawa, Talabiri da Zandar saboda ruwan damina su kwarara yadda ya kamata don kauce ma ambaliyar ruwa. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan kuɗi da tattalin arziki akan kwangilar sayan na'urorin aiki na ofishinsa. Sai sanarwar ministan kiwon lahiya akan kwangilar sayan allurar rigakafi na yara domin hana yaduwar cututtuka da ke iya zama annoba a cikin faɗin ƙasa baki ɗaya. Sai aka saurari sanarwoyi guda 8 daga ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi akan kwangilar gina sabbin hanyoyi da gyaran wasu a jihar Talabere, hanya mai tashi daga Gesal Bodi zuwa Libore da wasu hanyoyin karkara na cikin jihohin Doso, Yamai da Maradi. Haka zalika akwai wasu gine-gine da za a yi a jihar Tawa a hanya mai ɗauka daga Abalak zuwa Azai wucewa Kulki, hanya mai nisan kilomita 100.
sannan za a yi gyaran wasu hanyoyin masu nisan kilomita 87 a cikin jihar Agadas da Tawa da kuma ayyukan sa ido da bibiyar ayyukan gina hanyar kwalta mai hita daga dogon dutse zuwa dogon kirya wucewa tebaran, sannan da wasu hanyoyin kilomita 5 na kwalta da za a gina a cikin garin dogon dutse. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan noma da kiwo akan gina waɗansu kasuwanni biyu inda manoma ke iya ba da tsarin amfanin noma da kiwo a Dakwaro da Aje Ƙwarya, dukkaninsu a jihar Maradi. Sai kuma aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi dangance da sayan abincin ɗalibai a jami'ar birnin Yamai. A ƙarshe an saurari sanarwar ministan shari'a akan gina sabon katafaren gidan kaso na nan birnin Yamai. A gaida Hajiya Zula Hagambo tare da fatan za ci ƙara shan ruwa domin buɗe makoshi. Gamayyar ministoci guda uku a yau inan suka gudanar da wani babban taro na manema labarai. Ministocin da suka hada da ministan shari'a, ministan da ke kula da man fetur da kuma ministan da ke kula da wato raya al'adu da kuma yawon bude ido. Wayannan ministocin guda uku sun gudanar da wannan taro na manema labarai ne domin kawo karin haske kan dalilin da yasa aka rufe Hotel Solix. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman taron kuma sun sho mana karin bayani ta bakin ministan shari'a Mr. Aliyu Dauda ga abin da yake cewa. Matsalar da muka samu da cikin tahiyar da zamantakewa mu ko da mu da mutanen China wajen haraka Hotel Solix da wajen haraka man fetur. Wajen haraka Hotel Solix kamar mun gano cewa masu Hotel Solix babu wata ka'ida wadda suke aiki da ita. Ma'aikata ma na minister in ofishin mai kula da hotel da tourism sun hana su shiga su ga yadda aka tafiyar da aikin, sun yarda. Kamar in ku diba Solix kamar wani eta na cikin eta da Nijar. Fiska duk hotelin da akwai Nijar wannan ma'aikata tana da intin ta iza inspector su je su yi bincike su ga abin da aka yi. Su shinuwa sun ce ba a zuwa nasu Solix. Kuma bancin shi gurin da ma aka ba su don su girke kayan su gina otelin, sun gina wurin su maida shi nasu, har sun saida ma wani bangare, sun saida ma wata societe mai kula da haraka hidimin fetur bututun mai wapko ko yalla gurin da suka ginin etaji suka saida mata ko rabin otel in na akwai wata matsala. Kuma kun diba ita kanta abin ga otel in, otel ba wurin haya bane na musamman, ce n'est pas une cité. Hotel abin da aka yi shi kaza ka biya dare guda biyu uku kana kai hal abin da ya kusan wata, amma bai zama ta zuddum alena. Sun komo yanzu kenan su in an diba babu amfanin da Nijar za ta yi da zaman duk wanda a shina in ma haya ce su sun hotel in su yi haya su sai ruwa ko mina na kenan mu dai iyaka su zaka su ji amfanin kasar mu su ta yasu. Babban matsala kenan. Ko ruwa ma kawo shi da ƙasa waje ba su haya komi otal in nasu na, kuma otalin kuma ana biya ko masu aikin man feta in sun kai haya cikin otal cikin kudin man feta aka biya. Bancin matsalar da shi minista na fetur ya gwara muku abinda mun ka sani haraka ta kwadago ma'aikaci aka ci duk wanda ga aiki guda ya kamata a ce musu a basu biya guda. To Nigerian ba da shi cikin haraka CNPC ba, cikin harkar suwako. 'Yan Nijar lebara ne wurin da suka aiki wuri guda su da shinuwa, amma shinuwa sai ya ɗauki biyar in abin da 'yan Nijar ga ɗauka na albashi. Bancin shi kuma akwai wasu matsaloli iri-iri wanda sun ka shahi hulɗar ma Nijar da ita masu harkar man fetur. Paske yanzu kun ɗiba WAPCO tana da suna Societe Nijar na mai mu ba mu da wani inci biska gare ta, babu mu ciki. Ba mu ciki biyan suka yanzu har kuɗin da aka gare mu sun ce ramce na mun ka ba su. Petrol namu bututu cikin ƙasanmu da kuɗinmu sun ce mu ba mu da wani abu cikin societe, kuma ba mu da wani mutum wanda zai na shiga yadda suka tafiya da harkokin. Dole ne aka ce Hausa suka ce wayo adon tahiya. An aka yi tahi kuka fara tahiya in kun ga abin da bai gyara ku dole ku tsaya. Ba ana son a kore su na ba, abin da ya kasu don su samu amfani na sun ka taho. To mu ma muna son mu samu amfani, ƙasar mu ta samu amfani, mutanen ƙasar mu su samu amfani.
kun ji makasudin abin da ya kawo wannan duka mataki ne da an ka ɗauka su wa'ancan da aka ɗauka aka kore su bancin sun hana ruwa gudu sun saba ma ka'idodin code de travail na Niger tunda duk étranger wanda zai zakwa shi aiki cikin ƙasar mu ko ma entreprise mutumin Niger na ya kirkiro wannan entreprise in zai ka ɗan ƙasar waje shi aiki sai ya zama to aikin da zai ka a yi Niger babu ɗan Niger wanda ga iya yin shi ta mataki na farko kenan abinda dokar Niger ta ce kenan babu ɗan Niger wanda adda wannan sani da fasafa da zai yi aikin nan amma kai da zaka kawo shi kuma sai ka ɗauki alƙawalin zaka tura 'yan Niger wurin karatu don saboda su kware su zaka su yi aikin nan da ɗan ƙasar za shi to shekara 20 China tana nan babu wani ɗan Niger wanda sun kai shi kware don saboda Niger ta fara aikin man feta don kanta wannan legislation har ƙungiyar majalisar ta duniya OIT Organisation International de Travail c'est clair kuma kowace ƙasa tana da ƙa'idodin aiki a cikin gida kana kawo ɗan ƙasar waje ko ɗan Nijar yana kawo ɗan ƙasar waje ya yi kamfani zai iya kawo ɗan ƙasar waje amma sai an ba shi takarda ta lasisi na shi shigo shi aiki akan matsayin ɗan ƙasar waje kuma sai shi wanda ya kawo shi wanda ya kawo kamfanin ya ɗauki alƙawalin kuma ya ɗauki matakai wanda zai sa nan zuwa nan wannan mataki wannan ma'aikata wani matsayi da yake ka ɗan ƙasar waje shi idan babu ɗan Nijar a samu ɗan Nijar da an ka karantar da ya ƙware ya zaka yi wani aiki to shekara 20 shinuwa ca suka yi mu babu akwai ayyukan da bai kamata ma mu yi ba ayyukan da sun ka ce sun yi ƙarin mu to mun Nijar ba a gwada mana ilimi tunda Abdulmumin nan yayi kowa san abin da suke ya aiki hanna za kenan firma a bar can mu ba mu da abin yi rashin bin ƙa'idodi su suka wannan bala abubuwa na wanda sun ka taru wanda sai a ƙare ginan man fetan mu ya zamanto Nijar ba ta yi amfani ba tunda komi na China na in an ka ɗauka bisa harka ta kamfanuka masu aiki a gewaye da wannan bututun ko wurin rijiyoyin mai a kashi 9 cikin 100 duk 'yan China na sun kai karyan kamfanukansu wanda ga aiki in ma ka gani an sa sunan 'yan Nijar ba na 'yan Nijar na ba abin gana mai sunan kashe kana yi kana suke kiɗinsu suke rawarsu zama aiki da 'yan China kamar su suka ɗoka ce ɗaka suke da komi da komi don ku dole ne sai an tsaya an bincike in ku diba ko ma wurin albashi an haɗa muku albashi guda kudu kudin China sai ya ɗauki biyatin 'yan Nijar kuma bancin shi akwai abubuwa da an gani wanda sun ka sa'a ma dokoki sai ana cira su kuma suna amsa kudin cin abinci bisa kai da Nijar akwai matsaloli da yawa wanda dole ne sai an musu wannan don su zo a zamana a daidaita a gyara sahu tunda mu ma kasan mu ta muka so da suka ta kasu suka bada dangance da kokarin da gwamnatin shugaban kasa Brigadier Janar Chani Abdulrahman suka yi a cikin wannan kasa ta mu ta Niger na kawo sauki zuwa ga ma'aikata na gwamnati a yau ina ne ministan da ke kula da kawata birane cewa da Salisu Tsahiru Adamu tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a garin Bangula da ke da tazarar kilomita 10 daga nan babban birnin Yamai na mika kilaluwa kusan mutum 500 ne suka ribanci hilaye da aka killake musamman ma domin ganin cewa an ba su wani tallafi ne daga hannun gwamnatin shugaban kasa Brigadier Janar Chani Abdulrahman wannan ba shine karo na farko ba a fadar wato ofishin ministan ke kula da kawata birane wanda ko a watan Agustan da ya gabata an mika su zuwa ga wasu daga cikin ma'aikata na gwamnati wannan karon ma'aikata 500 ne suka ribanci wato waɗannan hilaye da aka killake tare da makulayar su abokan aikin mu sun hira da wato daya daga cikin shugabannin kungiyoyin kwadago na ma'aikata ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai. Adamu Gado ni mamba ne na kungiyar kwadago ta USTN. Yau muna yi ma Allah godiya da ya nuna muna wannan rana. Ina jin cewa 'yan ƙasa sun san da wani kashi na biyu ne da muka gamu wanga wurin da tare da minista mai kula da hilaye rayar da hilaye da gidaje. Mun zo utu da ya huce aka ba wajen mutum 110 yau kuma ga mun zo an samu wajen mutum 500 kenan kun ka diba ya tashi wajen 670 ko da 60
don ka vraiment muna kira da babban murya mutane su zo, abun gaskiya ne paske kun ga an ba da kiluluwa duk wanda sun ka fara sun ka cika ka'idodi ga suna an ba su kiluluwa, kuma muna kira da babban murya zuwa da dukkan ma'aikata da na privé da para privé da public duka su zo, kowa ne duk 'yan ƙasa ne. Wuhili ne wanda gwamnati muna musu godiya wannan CNSP gwamnati paske sun yi wajen 15,000 parcel 15,000 kenan ya kamata mutane su zo don su ne an kai ma'aikata paske kacin ka ta ritaya kaga za ka samu ka gina abunka insha Allah. Daga nasu waje gidauniyar tanta ke ton kasa wato FSSP na ci gaba da karbar ganawa zuwa ga wato shugabannin al'umma domin bayyana wa al'umma kan wato dalilin kafa wannan gidauniya da ma irin kudaden da ake tattarawa da kuma inda ake saka su na ci gaba da gudanar da aiki na alkhairi a wannan kasa ta mu ta Niger. A wannan sahiya ta Laraba shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajiya Rakiya ta gana da shugabannin wato cewa da sarakunan gargajiya da ma malamai ga abin da suka bayyana jim kaɗan bayan ganawarsu da suka yi da Hajiya Rakiya. Abin ya haskaka ya kuma faranta ma mahalarta taron rai kwarai da gaske a inda suka fita cikin duhu suka gane me ake ciki, wanda cikin wannan hasken da aka bada wata wato kafa yada labarai wadda kowa yana iya shiga ciki domin ya san me yake faruwa, me ake ciki, ta ina ne wannan gidauniyar take samun tallafi, sannan kuma ta ina ne take sa tallafin da take samu. Wannan kafa yada labarai wadda aka buɗa ta ƙara kuma haskaka masarwan 'yan ƙasa waɗanda labarin zai isa gare su yanzu cewa duk wanda yake bukata yana iya shiga domin ya san me ake ciki. So godiya ta musamman ga jagororin ƙasar na masu albarka, godiya ta musamman ga jagororin wannan gidauniya mai albarka da kuma mahalarta wannan taron wanda aka haskaka mu al'umma ciki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. To alhamdulillah bukata ta biya, mun gane kuma mun gamsu, amma akwai abu ɗaya da muke so ta gaya musu. An ta kazancan akwai ko sandika suna wasu bisa so a taɓa kuɗinsu saboda wannan ya zama farilla ne. Taɓa kuɗin ya zama farilla ne. In gwamnati ba da asusunta ba ta abu isasshe wanda za ta yi yaƙi ho muke. Kuna gani ya ake tura a kashe su, mu muna zama a gidajenmu da mu da iyalinmu da matanmu, su suke zuwa a kashe su. In har ta ga wannan kuɗin nata bai wadatar ba na kowa ma a taɓa a rage tashi hankali. Kaga za a yi alka tura mutane su suna mutuwa a dawa, mu muna gida a kwance, kuma dan abin da za a ba su a kai musu mutane suna kyashi ina amfani shi. Alhamdulillah, Allah kiyaye, Allah sa mu gama lahiya. Amma sako ne wannan ta gaya president kala a ji tsoron taɓa wannan abu ne. An yi shekara guda an gayyace mu don mu zaka mu gani wannan kundi miya na zashi. Yau an faɗa mana duk abin da ya yi, nawa ya samu, me ya yi da kuɗin, mina na aka so a yi da sauran da sun kai. A ƙana za a iya kuma a samu a ƙara don jama'a ƙasa duka ta ci unhwanin shi. Abin da mun ka ja ya gamshe mu kwarai, mun yi murna, muna roƙon Allah shi taimake su don aikin su shi ci gaba, kuma su yi ta tunani ko da yaushe abin da zai ka fara'a zai ka murna ga al'umma duk gaba ɗaya. Muna roƙon Allah kuma shi ka mana kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali, kuma shi taimake mu don mu zamanto mutane masu kamar juna ko da yaushe. Mun zo daga Kwambo 'yan gurfuwa fakai, mun zo kawo namu dan taimako da Allah ya sa muka samu. Muna roƙon wanga abun da aka tsaida Allah ya sa ya ci gaba. Waɗannan tabulon da na yi na decoration na yi su ne saboda shugaban ƙasa mai girma son excellence le general de brigade Abdulrahman Chani. To Allah ba ni dama a yau na samu na kawo su na bada su ga hannun Hajiya, alhamdulillah. Kuma ina fatan duk wani ɗan Nijar wanda zai iya taimakawa ta kowace hanya to ya yi ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa, don saboda wannan ikon a cikin ƙasarmu ta Nijar dai ba mu taɓa samun iko wanda yake adalci ba, wanda yake ma ƙasa da 'yan ƙasa aiki kamar shi. Don saboda haka duk wanda yake da wani damar da zai iya kawo wani gudunmawar shi
to ya yi kokari ya kawo shi ma insha Allah. Har yanzu kama tun da shahi wato wannan gidauniya ta FSSP abokana aiki mu musamman ma Baro Arzika ya yi muna raskonar irin ayyuka na alkhairi da wannan wato gidauniyar take yi tun bayan kafa ta zuwa yanzu. Wani irin kuɗaɗe ne aka samu kuma ina ne ake sa su, wani buri ne wannan gidauniyar ta FSSP ta sama gaba, ga wannan ƙayataccen rahoton. A jimilce tun daga farkon soma karɓar gudunmuwar kawo ranar 14 ga wannan watan na Maris da muke ciki, tsabar kuɗi miliyar 26 da miliyan 37 da jika 223 da dala 150 na sefa ne asusun ya tattara. Daga cikin waɗannan kuɗaɗen, kuɗi tsaba wanda mutane ke zuwa suna badawa ya tashi miliyar 5 da miliyan 384 da jika 514 da dala 140. Kadarorin da mutane ke badawa an yi kiyasin kudinsu a miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Sannan kudi tsaba da ake cire ma mutane daga nan zuwa can ya tashi miliyar 16 da miliyan 657 da jika 418 da dala 8. Idan aka dubi kudaden da asusun ya kashe daga cikin kudaden da mutane ke badawa, ya tashi miliyar 14 da miliyan 525 da jika 115 da dala 164. Daga cikin wannan kudaden da asusun ya yi amfani da su wajen kai ɗauki ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris da muke ciki ya tashi miliyar 14 da miliyan 237 da jika 522 da dala 110 na sefa. Da wannan kuɗin an yi ma jami'an tsaro sayayya iri-iri, ta haka ne aka saya musu motoci da motuna na miliyar 8 da miliyan 185 da jika 700 na sefa. Kayayyakin sadarwa an saya musu na miliyar 1 da miliyan 155 da jika 706 da dala 26 na sefa. Sauran kayayyakin aiki da jirage marasa matuƙa wato drone da sauran tarkacensu an kashe miliyan 304 da jika 750 na sefa. Tayoyi an sayi na miliyan 526 da jika 500. Sannan wasu kashe-kashen kuɗi da aka yi a cikin gaggawa ta fannin harkokin tsaro ya tashi miliyar 1 da miliyan 404 da jika 877 da dala 110 na sefa. Kudaden da aka kashe wajen tallafa ma wasu 'yan ƙasa kamar mazauna karkara da mutanen da suka bar gidaje ko yankunansu na asali saboda matsalar tashin hankali, musamman mata da matasa, da proje iri-iri an saka miliyar 1 da miliyan 659 da jika 988 da dala 161 na sefa. Game da abin da ya shafi farfado da filayen noman gandari na lada da CDA cikin jihar Difa, da proje ilimi da nasiha a misali da projen bunƙasa sana'ar kifi a cikin jihar Difa an saka miliyan 287 da jika 593 da dala 55 na sefa. A ciki an biya ma'aikata da sauransu inda aka kashe miliyan 265 da jika 108 da dala 44 na sefa. Harkokin sadarwa an kashe miliyan 18 da jika 826. A fannin tafiye-tafiye wato mission an kashe miliyan 7 da jika 940 da dala 190 na sefa. An sha mai na miliyan 4 da jika 19 da dala 190. Gyare-gyaren motoci da motuna an kashe jika 320 da dala 150. Gyare-gyare da kula da gidan da aka ɗauka a matsayin biro ko ofis an kashe jika 570 da dala 135 na sefa. Sannan kayan aiki na biro an kashe jika 806 da dala 142. Abin da ya shafi gudunmuwa ta kadarori da mutane ke badawa an yi kiyasin kudinsu a miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Gudunmuwar da aka bada ta kadarorin ta hada da alawus na karatu da kayayyakin abinci
da magunguna da abin hawa da kayan aikin biro wato ofis da intanet da yada labarai a kafofin yada labarai da dai sauransu. Abin da ya shafi kwangiloli da asusun ke badawa ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris, asusun ya bada kwangiloli na miliyar 7 da miliyan 783 da jika 888 da dala 112 na sefa, ayyukan da ya zuwa yanzu ba a kammala su ba ana cikin yi. Abin da ya shafi gudunmuwar da mutane ke badawa ta kuɗi a jimilce an ƙididdige miliyar 5 da miliyan 384 da jika 514 da dala 144 na sefa. Idan aka fayyace wannan kuɗin za a lura cewa kuɗin da mutane suka bada ko dai kuɗi tsaba hannu da hannu ko shek ko kuma aika ma asusun kuɗi a cikin asusun shi na banki sun tashi miliyar 4 da miliyan 953 da jika 677 da dala 152. Sannan kuɗin da mutane ke aikawa ta hanyar cibiyoyin aikawa da karɓar kuɗi irin su Nita, Al'izza, Zaina, Amana da Niger Post ya tashi miliyan 427 da jika 251. Kuɗin da ake aikawa ta hanyar Airtel Money, Move Flows, Zamani Telecom ya tashi miliyan 3 da jika 586. Akwai kuma kuɗin da ake aikawa ta hanyar Card Visa da Mastercard wanda jimilla ya tashi miliyan 2 da jika 378 da dala 134. Abin da ya shafi kuɗin da mutane ke zuwa suna badawa hannu da hannu ya tashi miliyar 3 da miliyan 995 da jika 291. Kuɗin da kuma wasu 'yan ƙasa ke badawa kamar 'yan kasuwa, kamfanoni da masana'antu da 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje ya tashi a jimilce miliyar 9 da miliyan 379 da jika 805 da dala 142 ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris. A fannin kudaden da ake cire ma mutane daga nan zuwa can ya zuwa ranar ta 14 ga wannan watan na Maris an tattara miliyar 16 da miliyan 657 da jika 418 da dala 8 na sefa. Idan muka bi dalla-dalla za a lura cewa kudaden da ake cirewa ta fannin man fetur ya tashi miliyar 9 da miliyan 888 da jika 145 da kusan dala 80. Dala biyun da ake cire ma duk wani mai wayar salula in ya sa kuɗin kira ko na intanet an tattara miliyar 3 da miliyan 971 da jika 799 da dala 170 na sefa. Dala biyun da ake cirewa cikin kuɗin tiken yin balaguro na motoci da jikka-jikka da ake cirewa a tiken balaguro na jirgin sama an samu miliyan 109 da jika 319 da dala 60. Kashi 10 cikin 100 da ake cire ma mutane masu kwana a cikin otal-otal sun tashi miliyan 5 da jika 741 da dala 140 na sefa. Abin da ya shafi kashi 10 cikin 100 na harajin da ake zuba ma ma'aikatar sadarwa ta arsef an haɗa miliyar 1 da miliyan 207 da jika 151 da dala 162 na sefa. Su kuma kashi 10 cikin 100 da ake cirewa cikin harajin shekara-shekara na gidajen rediyo da talbijin an haɗa miliyan 19 da jika 657 da dala 140 na sefa. Abin da ya shafi kashi 10 cikin 100 da ake cirewa cikin haraji da kuɗin duwan da gwamnati ke yafe ma ma'aikatu da kamfanoni an haɗa miliyan 999 da jika 992 da dala 90 na sefa. Abin da ya shafi dala 20 da ake cirewa cikin kowane kwantara na inshora wato kwantara assurance an tattara miliyan 42 da jika 959 da dala 140 na sefa. Su kuma dala biyun da ake cire ma duk wanda ya zo yin abonaman na buke tele sun tashi miliyan 14 da jika 403 da dala 68. Abin da ya shafi kashi 10 cikin 100 da ake cirewa bisa kuɗin tarar da ma'aikatar arsef ke yi ma kamfanonin sadarwa da sauransu an hada miliyan 380 da jika 171 da dala 108. Sannan dala 100 da kowane mai taksi ke biya a cikin shekara da dala 50 da kowane mai tricycle ke biya a cikin shekara sun tashi miliyan 18 da jika 75 da dala 50 na sefa.
to duka idan aka yi jimilla ya zuwa ranar 14 ga wannan watan na maris kuɗin da asusun na ceton ƙasa ya tattara sun tashi miliyar 26 da miliyan 37 da jika 223 da dala 150. Idan kuna son ƙarin bayani dalla-dalla akan abin da muka faɗi, kuna iya shiga site web na asusun na ceton ƙasa www.fssp.ne. To madalla masu kallon sauraron mu gaba daya abinda ya sauwa kenan a cikin shirinmu na yau innan, sai kuma gobe da yardan mai duka baro arzika zai zo dauke da wasu sabbin labarai fula, amma a hali yanzu a madadin Hajiya Zulha Gambo da tsara wannan shirin, Fatima Gero Bida ta hada hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shaibu nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherin sa daga nan Tele Sahel Asuba ta gari. Assalamu alaikum.